annabi ya ce zan rantse muku da Allah har alkiyama ta tsaya ba da ku ga abin ya saba. Saboda haka abu na farko ka san dukiyar nan riko Allah ya baka, gobe ko jibi zai karba ya ba ma wani, yadda in ka tuna shekarun baya ba a hannunka kai ma suke ba. Abu na biyu kasancewa yana daga cikin mafi abinda zai sa ka samu kusanci zuwa ga Allah shine taimakon addini da bayin Allah. Abu na uku ka sani duk abin da ka kashen nan shine naka, abin da yake ajiye na gado ne. Abu na hudu, duk abin da za ka yi da dukiyarka in dai taimaka ma addini ne ko bayin Allah, Allah ya lamunce maka dukiyar ba za ta kare ba. Babu wani abu da yake da garanti yake haɓakar da dukiya. Duk hanyar da za a bi na tattalin arziki ba wani abun da ke haɓakar da dukiya kamar taimaka ma wadda ba su da shi. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah har alkiyama ta tsaya ba da ku ga abin ya saba. Annabi ya ce salasatun, akwai waɗansu abubuwa uku uqsimu alaihin, zan rantse muku da Allah ba za ku taɓa ganin sabawa akan abin ba. Annabi ya ce wa uhaddithukum hadithan fafazu. Annabi ya ce bari in gaya muku magana ku kiyaye. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa bata taba tawaya ba saboda sadaka da taimakawa jama'a. Ba fa ta kare ba tawaya. Annabi ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. In kai ka yarda annabi Muhammadu manzon Allah ne, za ka yi kokonto akan haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wata rana da bayi za su wayi gari a ciki illa malakani yanzilani, face waɗansu mala'iku biyu sun sauko a wannan safiya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu zai ce Allahumma a'ati munfikan kalafa. Allah ka ba ma duk wanda yake taimakawa maiwa, duk abin da zai taimaka Allah ka mayar mishi da gurbin abun. Wa yaqulu al-akar, ɗayan kuma sai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Zai ce Allah duk wanda ya rike yake taimakawa Allah ka talafar da abin hannunsa. Allah zai sa su yi wannan addu'an ba zai karba bane? Duk abin da ka kashe, ka duba wani garanti, duk abin da ka kashe za a maye ma gurbinsa. Annabi ya ce ba za ku taba ganin canji ba. Wai a ce wane wai taimako ne yasa ya talauce. Annabi ya ce babu. In ba ku manta ba, akwai wani hadisi al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Wani bawan Allah yana tafiya a jeji, sai ya ga hadiri ya gangamu. A cikin hadirin sai ya ji ana cewa iski hadikata fulan, ka je ka shayar da gonan wani. Yana tafiya sai ya ji a cikin hadirin an ba ma hadirin umarni cewa ya je ya zubar da ruwan a gonan wani. Yace sai ya daga kai, yana daga kai sai ya ga hadirin yana juyawa, yana karkata ta inda aka ba shi umarni. Yace shi kuma sai yace to zai bi wannan girgije ya ga a ina ne wannan gonan take. Hadiri na tafiya yana bin sa a baya, sai da girgijen ya je cikin waɗansu duwatsu sai ya zub da ruwan. Wannan mutumin sai ya kuma to ai ba gona bane, to amma sai ya lura ruwan da ya zuban yana ta malala yana bin wani ƴan su kwarurruka, sai ya ga sun nufi wani gona, sai ya sake bin inda ruwan su kai. Sai je ya samu wani mutum da manjagara a hannunsa yana bude hanyar ruwa. Sai ya ce mishi malam don Allah me sunanka? Yace sunana wani. Sai ji shine sunan da ya ji a hadirin an ce ya je ya zubar da ruwa a gonar shi. Sai ya ce to tafiya nake yi, wannan girgijen da ya zo da wannan ruwa da yanzu yake shiga gonanka,
ina tafiya na ji an ce mahadirin ya zo ya shayar da gonanka. Ya ce mishi malam don Allah mai sirrin abu. Ya ce to tun da ka faɗi haka, ya ce wani tsari na yi kaina tsakanina da Allah. Ya ce duk lokacin da damina ta yi na shuke gonana, ya ce nakan dakata na ga abin da za a samu a gona. Ya ce duk abin da aka samu sai in kasa shi gida uku, fa a tasaddaku bi sulusi, sai in ɗauki 1/3 ɗayan ukun amfanin, ya ce sai in raba wa miskinai da fakirai. In ma zakka ne ai 1/10 zai bayar. Ya ce to ni na tsara ma kaina duk abin da gona na ta fitar zan kasa gida uku, kaso ɗaya in raba wa fakirai da miskinai, wa akulu ana wa iyali thuluthan, 1/3 sai in kai gidana mu ci da iyalaina, wa aruddu fiha sulusa, yace sauran 1/3 da ya rage sai na ajiye inda mina ta yi sai na sayar in sake dawowa in ci gaba da noma. Jama'a mun ji akan wannan ubangiji ya mishi baiwan shayar da gonansa. Jama'a mun ji in fa da ka sa dukiyarka a hidimar bayin Allah zaka ga ababen mamaki.